kai dakata na ji kira na ansa alwashi na bare ya wuce sai na bana kan koma adda tsaka gida biyu in wuce kuma sai abin da Allah yi alwashi na bare ya wuce sai na bana na bada ma sai na kai da yadda Allah wallahi ba dan kai ta ba har kwanan gobe in yi wanka a raga ruwa ba kaza ba ka janyo sa haka sai shi ketara ruwan sai isan ku kai ne haka sai ilasa dan ubansa sai dai a made madan bara ubawiya ko in mutum mushi amma ba iyan kwakwa ba bakka tunanin taurin mu a kasuwa ne ba a kasuwa bane taurin mu ba gure bane ba sassake bane ba kauci bane ba taurin mu roƙon Allah ne ka san duk sirrin duniya yana cikin alqur'ani sai dai in sanin ka bai kai ba Allah bi da saraki bi da talaka ne ko bi da waɗanda dabbobin daji ko sun kiya balantana sun yadda to bara ka kalli maciji sai hankalinka ya tashi ina waziri ina kana ina to shirya kin tsade da ta kana ina rike bisan nu kama sannu ina kake a fara zagagewa da kwala kowa ya kare kallo mai waya ya dauka hoto mai kyamara ya dauka hoto ba na ana dauki hoton ta ina kake hoto wannan macen aje ta asa sai ka dauko namijin ina kace idan ka dauko namijin ka sa shi ya tsalle guda 10 idan ya cika na 11 ce mai uwa abu sannu ina kace dauko namijin yi da gaggawa ka ba jikinka dauko namijin aje a kasa kana ina alishi dauko wannan ba agam shaka aje ta kasa kowa ya kare mata kallo mai waya dauki hoton ta bana ana dauki hoton ta idan ka ga abin tambaya a cikin jikinta kamun tambaya da na baka anta waziri kana ina idan ka dauko ta ka bugi bindinta ka baza kai kowa ya ga abin da aka rubuta a wuyanta za a ga billahi la ilaha illa huwa gazawa sun ce wa gadaba ba a buga mata ganga kolawa sun ce wa gadaba ba a buga mata goge uban da ya kada mata ganga ya kada maka ne gangan mutuwa wanda ya buga mata goge ya buga maka ne gogen mutuwa uban da ya kada mata tandu ya kada maka ne tandun mutuwa ina waziri kana ina tura hannun ka jawo ta aje ta nan ƙasa kowa ya kare mata kallo kana ya kada ko doguwar dabban na wanda na gada ga dogo garba na kande ya mata garba na kande ya dawo Najeriya da Nijar labari na abaka har yau har gobe idan kaji an ce turawa sun yi gada ta yanke ta rubza an dauko yan kwangila an ba su kwangila gada ta yanke ta rubza a tona kalkashin gada a raka dauko wannan daba uban waga ma kasa ce dan gidan malam ba kasa bace ba me yasa ce yaddiya ina kake wadda ta wuce shekara 3 ba a gidan duniya idan ta girma ta raka ina kake tsayin ta iya ta sama falwaya ina kake tsayin kwarin ta iya ta sama babban mota duk girman bishiya ina kake tana kanan na ɗaya bishiya ina kake ta karya ta Allah ya mata baiwa ta iya kuka yan marika ta iya kuka ƴaƴan awaki duk abin da ya tunkare ta ya zo a wurin ta tana karyawa ta haɗe ta sha ruwa ta gode wa Allah sai ta ƙara wata guda ɗaya bata nemi abinci ba ina kake waziri na ji wani yaro yana magana kata a gwada mai kata in ba ka taɓa ƙarya bai kaya guda ɗaya ina waziri yake kana ina gwada mai kata ya ƙare mata kallo ba za ga uwan mace zan duka duk duniya mai haihuwar ɗa 100 babu ɗaya a cikin 100 babu ɗaya sai ta yi sa'a ƙwara 3 ka tashi ga rika tana tashi gidan kowa ba za a rasa maciji ba Allah ya kasa baiwa kana haihuwar kulba ta ji hawainiya ta yi kadangare Allah ya mata baiwa tun maciji yana ƙwaye kankashe amma banda kasa na ƙwaye a ciki ta kankashe abinta a ciki idan watan haihuwar ta yayi da hannu ka zan kowane dabba na haihuwa ba haka take haihuwa ba Allah na bata dama da iko daga watan sanyi sai watan sanyi guguwa na tashi a gabanta idan guguwa ta tashi za a hada da karmami da kasa a nan nade ai sama ta bude bakin da ta sami icce dalbejiya danye ta kawo mai hakura ba ta zaki sai ta yi ɗari babu ɗaya wata tana mutuwa wata za ta je gaba ta rayu da Allah zai baka dama da iko ka ba iccen sati guda ka koma inda kasar ta haihuwa za ka tarar da iccen ya kame ya bushe saboda bala'in da yin kasa saboda hitinar da ake mata kirari da yaro ka samu ka kasa ɗauka idan ba ka da sanda ka ta isa wurin gaba abin kunya bane ba ko gaban matarka ina waziri kana ina da ko ka sa aje ta kasa maza jawo ta kai uban wace ka sa sanda da me aka kama ta me yasa ta akwati hannu da ka sa ka dauko ta hannun ka ne konawa idan na wani akwai damuwa idan na kare babu damuwa tura hannun ka dauko kai kaga gare ta dabara ya gora aka yi shawara kuma tun da ba a shawara fa yanzu ta kama ya aka yi to ta so a shawara kai mahaukaci ne kai ta fara shan kwaya ne a shekarar bana ko ya aka yi
da kana shan kwaya watsarwa za ka uban wace shawara da akwatin maciji ban da mahaukaci idan ta yi in ɗauka idan ba ce ba in watsar kana ina aje akwatin daga nan zo daga nan aisha ba daga nan ba aje shi daga nan zo aisha ya isa daga nan wurin ko zo daga nan aisha shawara wata shawara ce za a yi kana na wanga maciji nawa ne gane shi ne kayi alƙawali a in na hito shi ya taba ƙasa duk bala'in shi duk masuwar shi duk tashin hankali ne waziri da mi za ka tare kana ne kai ne mai hankali ma ni ne mahaukaci ni in tura hannu na ɗago ka sa sanda ka tare ko ɗan kallo na ce tare mamaci gani da sanda ya tare mai ita kai dai waziri ka ce tsoron shi nake yi me kake tsoro in na ciza me ake yi mutuwa ko a sha wahala waziri me kake tsoro mutuwa mutuwa wallahi ko za ya kashe ni sai na hiddo shi amma in Allah yadda ka san ka buɗe baki kare ma sai Allah yadda waziri ka dauki alƙawari za ka tare ka dauki alƙawari ko za ya kashe ka kai uban wa za ya kashe ko za ya kashe ka ka daina cewa za ya kashe ni waziri ka dauki alƙawari za ka tare alƙawari kafar uwa wanda ya karya kafar uwa ta yi alƙawari kaya ne idan ka ɗauka ka tafi ka sami inuwa mai sanyi ka aje gaban ka samu wani ka ɗauka mara uba wannan alƙawarin gobarawa ne kada ina waziri a zubo mu ruwa cikin roba dan gidan malam in zazzage in wuce kuma sai abin da Allah yi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar dakata da badaji na riga ki na ce Allah bai balaluwa bai baki mai baki da hakuran karnai bai komai sanda ka da haka a zuba mu ruwa cikin roba dan gidan malam Allah dore mun bakin da baka albarkacin ranar litinin Allah dore mun bakin da baka albarkacin inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un Allah dore mun bakin da baka albarkacin wa inna kadil ladina kafaru la yazalquna qabi afsirihim lama sami'u dhikr wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin Allah daure mun bakin da baga albarkacin wa azfin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli ramilin ya tina min kulli fajin amiq Allah daure mun bakin da baga albarkacin wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kulle bakin ki da albarkacin kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu bakin ki da badaji ba take ba sai ta Allah ittayi da kan fada sai dauka sai tambaye da Allah ya bani na baki kin yi gara wadiri ba ka cewa kan bakin kofa yake yanda idan kai gane ma ni ma na waya gane ma to ya gane mun make ta ce mijin gurguwan nan ta gida kai aka ban ma ita ba za ka auri gurguwa ba ba za ka auri gurguwa ba yaran ku taba ma dabba kada karshi yaran da bai taba ba dan gidan mai ne bara mu ga dan gidan inna talatau ya isa ga haka nagode Allah maku albarka na annabi ku ce amma Allah ya tada mu lafiya na annabi ku ce amma Allah ya sa mu kwashe lafiya na annabi ku ce amma salamu alaikum jama'a salamu alaikum da Allah taron ga akwai maza ko babu akwai maza a bari namiji kwara dai dan maza mai cin saraka masoyin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na yau ku taba mai kila ma aljaniyo ku ce ganin mu ba mu ce ganin ku ba iyo mace ji haka ku ce ganin mu ba mu ce ganin ku ba Allah ya ce ba aljani bane ba mutum ne salamu alaikum Allah sunanka Hasan na Usaini yayan ka ko Allahu akbar yau ba sunanka Hasan ba sai da sai dan Dauda a Makara salamu alaikum malam Hasan da Allah ka sani ka taba gani na Allah da wasa da wuka da wasa da maciji Hasan wanda ne garin gidanku gaskiya ne babu ko da ka taba kama maciji dai kunama ka taba kama amma maciji ba taba kama ka an taba yi ma rawani da maciji ka taba ketara maciji ya bindiga jaraben da kazanta mota lema daga nan ungwara ma wata harakata ta ga harakata radiyar mutuwar tsoho garba na kan da ya ka tara mai wasa da maciji 100 baka sahabi yawo da harakata ba saboda bala'in hadarinta ka ga harakata da gari to da jin radiyar mutuwar tsoho garba na kan ba ci da ta ya mutu ba ubana ne ina kake hakko ba sana'a ta huda a duniya in ni tauri in ni farauta in ni gadi makabarta a nan kaza nan dan manna inda aka dai shugaban kasa Alhaji Umar Musa a don ubana garba na kan nake gadin makabartai ya mutu ya koma inda Allah ya nake gadin ta watan duniya gwamnatin kasa ke biya na albashi hakko ba aiki na ne ban daina ba bara an gwada ma inda aka cewa ina tsagi bara in tambaye ka akwai maganin maciji a jikinka na kunama ha yika falba leza adda ahu gado uba ka shirya inda ka shirya ka ce haka nan kaccawa da kai sai
bara in shiru dai ina kace to ka shirya in da ka shirya a nan lungun kan je yankin kai a wurin zugurma da barayi suka tara hanya mutum 22 aka mai yankan rago ba uban da ya sallahin da yi a nan dan gulbi kauyen Zamfara da limami ya sallah aka bi limamin aka yanka aka bi mamu aka yanka cikin sallar asuba mutum wanda suka ji da Allah ya ji ansa na annabi ku ce amara idan kana da shiri ka ƙara shira in ba ka da shiri ka nemi shiri ba kan labarin abin da aka a nan jihar Katsina ina kace dan kauyen nan na gaba da Badari wanda ake ce da shuwa gini mai ci kasuwa ranar Juma'a ina kace mutum nan aka take aka yanke sai an ce in kai kan ba ka shirya a shekarar bana ka gane yan ba kwanciyar zahi ake ba ina kace to in baka shirya ba ina kace ka sai yan kwanta